أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. insha Allah za mu ci gaba da karatun wannan littafi na iziya wanda muna fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mu ya amfani wato masu sauraro. Idan Allah ya kaddara mun yi kuskure, Allah shi ya fi muna wannan kuskure ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Inda za mu tashi yau wato shi na magana akan farillan arwalla. الخامسة فرلا تبير غسل الرجلين مع الكعبين. غسل الرجلين مع الكعبين wanke ƙafafu zuwa ga wato tare da idanun sawu. Wanke ƙafafu tare da idanun sawu. Wahuma in baka san idanun sawu ba, wahuma al-azmani annati'ani, su ne wasu ƙasusuwa guda biyu annati'ani wato masu tudu guda biyu. Annati'ani masu tudu, wato wannan tudu kowane akwai tudu ciki akwai tudu waje, wannan shine wato idanun sawu. Annati'ani jam'in shi nutu'at. Nutu'at jam'in shi ne kenan tudadda. Annati'ani masu tudu wato ga ƙawahu, to wankin kai ya zama wannan tudadda na ga ƙawa ciki da waje su zama su shiga cikin wanki. Suna masu tudadda ne fi tarafin saƙaini wato gehen ƙawahu guda biyu. Wani diba ta halilu a sabi ihima, an so a tsitsehe yatsunsu su ƙawahu, ya zama an sa yatsa tsakanin yatsun na ƙafa an murza. Asadisa wato farilla ta shida addalku cuɗanyawa. Wa huwa in baka san cuɗanyawa shine imraru liyadi alal udwi, shuɗa hannu bisa ga gaba wadda ake wankewa ma'al ma'i tare da ruwa. Amma wala yushtaradu muqaranatuhu lissabi, ba ce sharaɗi ne dole sai zuba wato murzawan ya zama tare da zuba ruwa ba. Inda ka zuba ruwa ka murza idan dai kana cuɗanyawa. As-sabi'atu farilla ta bakwai almuwalatu jerantawa. In baka san jerantawa ba, wa huwa an yaf'ala al-wudu'a kullahu, shine mutun ya aikata arwalla dukanta fi faurin wahidin cikin gaugawa guda. Marra ba'da ukhra, yana biye daga yana wankewa daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan. Min gairi tafriqin, ba tare da rarrabawa ba, ya tsaya ya bata lokaci ya wanke gaba sai an ɓata lokaci kafin a kai ga waccan gaba. Mutafahishin mummuna, kama a ce mutum ya wanke zira'in wuyan hannun shi, zira'in hannun shi na dama, shina wani abu ya shigaltu da wani abu kafin ya zo wankin zira'in hannun shi na hauni, wancan hannu na dama da ya gaba da ya wanke ta dama ta bushe, to wannan jinkirin ya yi yawa. Mutum ya yi wannan fifaurin wahidin cikin gaugawa guda min gaida tafarikin ba tare da rarrabawa ba. Mutafahishin mummuna ma'az zikiri tare da tunawa, ya zama yana tune mi yake yi. Wal kudura da samun iko, ya zama yana lahiya lau, yana da ikon gudanar da wannan aiki na arwalla ba tare da wata na ƙasa da gare shi ba, ya yi cikin gaugawa guda. Wasu na nuhu samaniyatun, sunnonin alwala guda takwas ne. Sunnoni guda takwas ne. Al'ula, sunna ta farko gasarul yadaini, wanke hannuwa qabla idkhalihima fil ina'i, kahin ka shigar da hannunka cikin abin arwalla, idan ka karkato abin arwallan ka wanke hannunka so uku. Qabla idkhalihima fil ina'i da yace lokacin nan can baya abubuwan arwalla duka bakin su sake yake, za ka karkato ne ka zo ga ruwa ga hannunka ka wanke, bayan ka wanke hannunka sai ka rika sa hannunka na dama kana ɗebo ruwan kana amfani da su ga duk inda za ka wankewa. To amma yanzu abubuwan arwalla sun zama wato ba haka nan ba, ko dai buta ko mutum ya buɗe wani famfo kaɗan yana tara hannun shi yana ɗiba.
to ko da haka nan ne shi zama ka ko da buta za ka karkato ko ga famfo za ka buɗe kai wallahi zan dai ka gabatar da wanke hannuwanka wato so uku. Wayan wi bi gasal hima at ta'abbuda, to yayi niyan ga wanke hannuwan nan nasu dai so uku ka hanya fara shigar da su cikin abin arwalla mai buɗaɗɗen baki, yayi niyan wato ibada ne wannan wanke hannu da yake, ba wanke hannu ne cin abinci ko na wanke wata kazamta ba, wannan wankewa ya kudurta cewa ibada ne. wa yaghsilu kulla wahidatin ala hidatiha salasan, kuma kowane hannu wajen arwallan nan to ya wanke kowane guda wato shi kadai so uku, wato kama wada mai iziya ya faɗa, kowane hannun dama ka wanke shi kadai so uku, hannun hauni ka wanke shi kadai so uku, abinda mai iziya ya faɗa kenan, wanda yake a hadisi ya gwada a wanke su gaba ɗaya so uku. Saboda haka su wannan masu wannan littafai na fikihu gaba ɗaya shugabanni dai na fikihu wato sun yi maganar da ba su raga maka kafa wadda za ka soke su ba. Kowaninsu ya ce in na faɗi magana ka samu hadisi ingantacce ya sa a magana ta, to yadda magana ta kai aiki da hadisi kenan, ba su raga maka kafar da za ka taɓa mutuncinsu ba. idza sahha al hadisu fa huwa madhhabi, abinda Malik ya ce kenan. Kowane shugaban kuma wato wannan ko da shugabannin duka masu shugabannin mazhabobi ko ne su ya haɗu magana mai kama da wannan. Kenan idan ka samu magana cikin fiqh ta so amma hadisi da ka gani ingantacce, ka aje magana kai aiki da hadisi, amma ba su raga ma hilin da zaka soke su ba. Allah ya sa mu gane. Amma dangane da mu masu karanta karatun, wato wanda karatun ya ji ya yi mai daɗi fa ni'ima madalla, Allah ya ba mu lada abin duka. Wanda kuma ya soke ni ko ya aibanta ni da wata magana, to kowane ne na yafe mishi, na sani ko ban sani ba na yahe mai. Allah shi yahe mu duka masu lahi ne. Allah ya ji kan Abubakar Gumi. Wato da'awa shi da'iya, wato as-sabru ala al-adha yana daga cikin sharuɗan wato da'iya wanda yake son ya samu nasara cikin da'awar shi. Allah ya ji kan Abubakar Gumi wato ya rubuta wani littafi aqidatu sahiha, sai wani yaro matashi ya karanta littafin ya ce akwai kuskure na nahau 80 da wani abu cikin wannan littafi. Mutane suka zo ka ce Allah shiga ta malam, an ce littafin gana ka malam wani ya ce akwai kuskure 80 da wani abu ciki na nahau. Malam Abubakar Gumi ya ce in an karanta littafin ana gane abin da nika nuhin a gane. An ka ce Allah shiga ta malam ana gane, ya ce to abin da nika so kenan, mu ci gaba da karatu. Wata rana kuma malami na Malam Muhammadu Ba'ari a Zaria, ina makarantar shi ina karatu garai, sai ya yi wa'azi sa'an izala na zazahi ya hudu wasu hukumce-hukumce. Malam Usman ɗan gungu yana matashi kan shi na hiyaƙi saboda shin cewa yana da karatu, sai ya soki wannan wa'azi da malam ya yi, ya ce ba haka nan ba ne, wasu wurare wasu hukumce ce ba haka nan ba ne. Malam ran shi bai yi daɗi ba, Malam Muhammadu Ba'ari. Ni da shi muka tafi wurin Abubakar Gumi, ina ba gari shi littafi wanda ya ɗauka na hujja abubuwan da ya faɗa, ni an rike da su mun ka tai Kaduna, daga Zaria mun ka tai Kaduna. Sa'an nan sule 4 aka shiga mota daga Kaduna zuwa Zaria. Muka tafi wajen Abubakar Gumi mun isha ana karatun Buhari. Malam ya tsaya sun gaisa da Malam Muhammadu Ba'ari, ce Malam Muhammadu san da zuwa, an zo lahiya kaza. Malam Muhammadu Ba'ari malami na ya ce malam abin da ya kawo ni na faɗi kaza hukunci kaza da kaza dangane da sallar jana'iza ne ma ina iya tunawa, amma Malam Usman dan gungu ya walwale wasu hukumce da na karanta, ina son a kira shi ga inda na dogara ga abubuwan na faɗa, shi kuma ya kawo abin da ya dogara da ya walwale abin da na faɗa. Malam Abubakar Gumi Allah ya ji kanshi, su duka Allah ya ji kansu sun rasu, ya ce a sha Malam Muhammadu ba haka nan za a yi ba, ka gode ma Allah da ya zai in ka hudu magana akwai mai cewa ba haka nan ne ba. Abin da ya halaka shi hunan ɗariƙa kenan, duk abin da sun ka faɗa sai a ce haka nan ne, har sun ka kama faɗin abin da ko hankali bai ɗauka, amma kuma ba mu yi musu gardama. Saboda ka gode ma Allah a tai a ci gaba da da'awa, haka nan abin da ta gada kenan. Mai da'awa don aibanta shi ya ci gaba da da'awar shi, Allah dai shi ba da nasara. An kasance idan an cuta wa manzon Allah sai ce Allah ya ji kan Musa,
an cuta mai hiye da haka yayi haƙuri. Saboda kamala a ta dawa, saboda kamu duk wanda ya aibanta mu mun yahi mai mun sani ko mun sani ba. Amma masu wannan littafai sun riga ba su bar mahilin da zaka gaya musu wata magana ba. Duk in sun faɗi magana sun kace ka samu hadisi ya sa'a mata ingantacce to bar maganar su. Maliki ya ce magana kowa akwai ta ɗauka akwai ta bari in ban da maganar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimake mu. Na'am, asaniya wato sunna ta biyu almadmadatu kuskuren baki, wahiya idkhalul ma'i shine shigar da ruwa fil fami a cikin baki, summa yuhadhiduhu sannan a shiga ruwan waya mujhu mutumin ya tohi, bayan ya cika bakin shi da ruwa ya shiga ya tohi. As-salisatu sunna ta uku wato shine al-istinshaqu shaƙa ruwa. In baka san shaƙa ruwa ba, wa huwa jazabul ma'i shine hizgan ruwa bi nafsihi da numfashin shi, ka sa numfashinka ka hizgi ruwa li dakhili anfi har su shiga zuwa cikin hancin mutum ya hizgi ruwa da numfashin shi su shiga cikin hancin shi. Arabi'a sunna ta uku al-istinshaqu shaƙa ruwa, wa huwa daf'ul ma'i shine tunkudo ruwa min al-anfi daga hanci bi nafsihi da numfashin shi ya hizgo ruwan su hito. Ma'a ja'al sababa tare da ya sanya babban yatsan shi wato abin manuni shi yatsa manuniya wal ibhami da babban yatsa ya aza su wato min yadihil yusra na hannun shi na hagu, babban yatsan shi na hannun hauni da yatsan shi manuniya kashe da na hannun hauni ya aza su ala anfi bisa ga hancin shi, wato sai ya fyace. Can cikin wani littafi an kace kam tihatihi kamar yadda yake yace majina, ya da hannun shiga hancin shi kam tihatihi kamar yadda yake yace majina ya ta ruwan bayan ya shaka su. Wai balegu gairu sa'imi wanda ba mai azumi ba ana son ya kai matuƙa filmal malata wajen kurkuren baki wal istinshaqi da shakarwa, ya shakarwan su shiga sosai ko ya kurkura ya cika bakin shi ya kurkura ya shiga ya wace. Wal afdalu abinda yafi wajen kurkuren bakin nan da shakarwa an ya tamadmada ya kurkure bakin shi bisa lasi garafatin da ɗiba uku, kowane kurkuren baki da ɗiba ruwan shi daban. Summa yastanshiqu sannan ya shaƙa ruwa bisa lasi garafatin da kuma ɗiba uku, kowane shaƙawa ɗiban ruwan shi daban. Malamanmu suka ce, malaman zaure suka ce ka ɗibi ruwa kowane kurkuren baki ɗiban ruwan shi daban, kowane shaƙa ruwa ɗiban ruwan shi daban, ka yi abubuwa uku da uku. Suka ce yahi, kana iya ɗiban ruwa ɗiba guda ka kurkure bakin ka so uku, ka koma ɗebowa ɗiba guda ka shaƙa ruwa so uku, shine kayi shida da abu biyu. Kuma kana iya ɗebo ruwa ɗiba guda ka kurkure bakin ka da wannan ɗiban ruwa so uku, ka shaƙa ruwa so uku duka da wannan ɗiban ruwa guda. Shi sai malaman suka ce sittun min sittin afdalu min sittin min isnaini, sittun min isnaini afdalu min sittin min wahidin. Kin sittun min sittin kai shidda da shidda, ɗebowar ruwa so uku kurkuren baki so uku, ɗebowar ruwa so uku shaƙa ruwa so uku, shine sittun min sittin afdalu min sittin min isnaini, yahi kai shidda da biyu, kenan ka ɗebo ruwa so guda kurkuren baki so uku, ka ɗebo ruwa so guda ka shaƙa ruwa so uku, shine sittun min isnaini. To sittun min sittin yahi shi, sannan shi ko yahi sittun min wahidin, ka ɗebo ruwa so guda kurkure bakin ka so uku da shi kuma ka shaƙa ruwa so uku da duk wannan ɗebowa guda, shine sittun min wahidin. Shi yasa suka ce sittun min sittin afdalu min sittin min isnaini, sittun min isnaini afdalu min sittin min wahidin. Allah ya samu gane. Na'am. Al-khamisa sunna ta uku mas'ul uzunaini shahon kunnuwa guda biyu, zahirihima wa batinihima cikin su wato wajen su da cikin su, bi an yudkhila sabbabatayhi ta yadda zai shigar da wato yatsan shi manuni guda biyu fi simakhaihi a cikin fatun kunnuwan shi, wa yaj'ala ibhamaihi ya sanya babban yatsan shi babban harce na hannun dama ala zahirihima bisa ga bayan wato bayan kunnuwan, babban harce na dama bisa bayan kunni na dama, babban harce na hauni bayan kunnen hauni, wato kashe shi ne manuniya su kuma suna cikin kunnen, da haka mutum zai yi shahon kunnen shi. As-sadisatu wato ta shida shine tashdidul ma'i sabunta ruwa limasal uzunaini
wajen shahon kunnuwa. In ka taɓa ruwa ka shahi kai, to in za ka shahon kunnuwa ka sake taɓa ruwa, in ji malam mai iziya. As-sabi'a, wato ta bakwai, shine raddul yadaini, mai da hannuwa fi mashin ra'as wajen shahuwan kai. Idan ka aza hannuwanka biyu gaban goshinka nan macirar gashin kai, in za ka shahon kai, ka tura sun ka tai baya ƙarshen bayan ƙeya, to dawo wannan sunna ne, zuwa farilla dawowa sunna. As-saminatu, sunna ta takwas, tartibu fara'idihi, sheran tafarillan wato arwalla ɗin. Kama sai ka wanke huska, sannan ka wanke zira'inka na dama, sai ka wanke zira'inka na dama, sannan ka wanke na hauni. Sai in ka zo wajen ƙare arwalla, sai ka wanke ƙawar dama, sannan ka wanke ƙawar hauni. Idan mutum ya yi arwalla ya gama, ya zo wanke ƙafafu, sai ka ga ya wanke ƙafa hauni, ita ya riga wankewa, sannan ya wanke ta dama, to ya bar sunna, amma ba ka da daman ka ce arwallar shi ba ta yi ba, ya bar sunna, jeran tasu sunna ne. Amma in ka ce arwallar shi ba ta yi ba, to ka wuce gona da iri, sai dai ka kwatanta mai ga wanda za a yi don gobe ko don in zai wata arwalla, amma ba ka da daman ka ce ya sake arwallar shi ba ta yi ba. Allah ya samu gane, Allah ya fahimtar da mu abin da mu fahimta ba, abin da mun ka faɗa daidai Allah shi ba mu ladashi. Nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.